To jama'a masu kallon mu barkan ku da warhaka. To jama'a masu kallon mu barkan ku da warhaka. Sunana Usman M Zango. Yau mun gaito muku shahararren matashin nan wanda ya suna a social media a wannan lokaci. Saboda haka yanzu matashi ne sunanka. Da farko dai sunana Musa. To Musa, wani sako za a gaya wa Maryam Yahaya saboda gashi ka sha acid a kanta ko in ce ka sha fiya a kanta, mutane suna ta cece ku ce na rashin zuwa ta ganka. So yanzu kai wani sako za ka gaya mata, kana ganin laifinta ne ko kuma a baka ganin laifinta? Gaskiyar magana ba abin da zan ce, ana ganin laifinta saboda za ta iya yiwa tana wani harkar ta ne wanda kuma in dai ta bar wannan za ta iya samun matsala, kuma tana tunanin za ta iya samu na akodace, shi yasa ba ta zo ba. To Hausawa sun ce so hana ganin laifi. Ke Maryam Yahaya kin ji dai har yanzu matashi yana nan akan bakarsa na sanki, sannan kuma baya ganin laifinki, sannan kuma yana da yakinin cewa wata rana zaki kira shi kuma zaki nemi shi. Saboda haka wannan matashi yana nan yana ƙaunar ki, sannan kuma ya kamata ki sauke nauyin da Allah ya dora miki. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu a nan gaba domin fira da wannan matashi, ko in ce sarkin masoya na Maryam Yahaya. Saboda haka sai an jima.